Jama'a masu kallon da sauraron mu assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokacin. A yau bidiyon mu za mu yi wani ɗan tsokaci ne akan gwamnatin CNSP ga irin darajar da ta kankaro ma ƙasar Niger, irin darajar da ta samo ma ƙasar Niger. Kamar yadda kuka sani a lokacin baya, ƙasar Niger mutane da dama suna ganin ƙasar Niger ba za ta iya rayuwa ba in ba tare da wasu ƙasashen duniya ba. Haka mutane suke gani, ko kuma in ce haka ne ma aka saba, har aka samu 'yan Niger in suke ganin lalle ba za su iya rayuwa ba in ba tare da wasu manyan ƙasashen duniya ba. To tun bayan zuwan gwamnatin CNSP sai ta tabbatar ma 'yan Niger da ba haka nan bane ba. Niger za ta iya rayuwa ba tare da kowace ƙasa ba. Niger za ta iya rayuwa ita kaɗai da arzikin da Allah ya hore mata. Kuma wannan magana ta tabbata. Kamar yadda kuke gani a kwanakin nan ƙasashe da dama wanda suka ce sun yanke alaƙa da ƙasar Niger, su da kansu suke dawowa neman sulhu. A jiya an ga ƙasar da ta fi kowace ƙasa ƙarhi a duniya ita ce ƙasar Amurka. A jiya ƙasar Amurka ita da kanta ta turo maƙarrabanta ƙasar Niger domin neman sulhu, domin ƙara ƙulla wata alaƙa da ƙasar Niger. Wannan shi ke nuna mana lalle abinda gwamnatin CNSP take faɗi tabbas idan muka ƙara haƙuri za mu cimma wannan nasarori da CNSP take gani akan ƙasar Niger. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon, a jiya ne a ƙasar China inda su ma wasu ministoci na ƙasar Benin suka nemi zama da ministan harkokin wajen Niger Bukar Ya'u Sangare, suka zamna da shi domin kawo ƙarshen matsaltsalun da suke shiga tsakanin ƙasar Niger da ƙasar Benin. Wannan shi zai nuna mana lalle wa'annan magabata sun san abin da suke yi. Duk ƙasashen da suka nemi yanke alaƙa da ƙasar Benin, yanzu ba ƙasar Niger take zuwa neman su ba, su da kansu suke kawo kansu su nemi ƙasar Niger a yi sulhu, a ci gaba da alaƙa da ƙasar Niger. Kenan wannan ya nuna ƙasar Niger za ta iya rayuwa ita kaɗai da arzikin da Allah ya hore mata, ta riƙa fidda shi tana sayarwa duk ƙasashen duniya da take so. Amma wasu ƙasashe tattalin arzikinsu tabbas ba zai taɓa bunƙasa ba sai da sa hannun ƙasar Niger. Shi yasa kuke ganin manya-manyan ƙasashe wanda suka nemi yanke alaƙa da ƙasar Niger a lokacin juyin mulki, yanzu da kansu ba kunya ba tsoron Allah suke dawowa su nemi ƙulla sabuwar alaƙa da ƙasar Niger. Kai jinjina ga CNSP. Idan yau ne ka fara zuwa wannan channel tamu mai albarka, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ka same shi. Yanzu zan sa muku zaman da ministan harkokin wajen Niger Bukar Ya'u Sangare ya yi a jiya shi da wani minista na ƙasar Benin, inda suka zamna domin su tattauna su ga ta ya za a yi a kawo ƙarshen matsaltsalun da suke faruwa tsakanin ƙasar Niger da ƙasar Benin. Amma ka sani wannan zama ministan harkokin wajen Benin shi ya nemi Bukar Ya'u Sangare suka zamna a ƙasar Beijing a can ƙasar China. Kamar da kuka sani manya-manyan shugabannin ƙasashen Afirka duk suna ƙasar China, yayin da shugaban ƙasar China ya gayyace su domin su yi wani taro na inganta alaƙa tsakanin ƙasashen Afirka da ƙasar China. A can ne ministan harkokin wajen ƙasar Benin ya ga Bukar Ya'u Sangare suka nemi zama, suka yi wani ɗan zama. Zan sa muku bidiyon shi a nan gaba. Amma kafin nan, idan yau ne ka fara zuwa wannan channel tamu mai albarka, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ka same shi. Sannan kuma ka gaya mana ra'ayinka a comment section. Ya kake ganin gwamnatin CNSP idan an muka ɗan yi haƙuri muka ba su wani ɗan lokaci kaɗan, wani irin ci gaba za su iya kawo ma ƙasar Niger? Kuna dai gani a yanzu yadda gwamnatin CNSP ta kankaro ma Niger daraja a idon ƙasashen duniya. Kowace ƙasa da ta nemi yanke alaƙa da ƙasar Niger da kanta, kuma ita da kanta yanzu take kawo kanta domin ganin ta ƙulla sabuwar alaƙa da ƙasar Niger. To amma ka sani yanzu alaƙar da gwamnatin CNSP take ƙulla da ƙasar kowace ƙasa ta zo, sai an yi ta sun tabbatar da wannan alaƙa za ta fidda ƙasar Niger, za ta kama Niger ci gaba. A sha kallo lahiya.
Communiqué de presse. Le 6 septembre 2024, Son Excellence M. Bakary Yahou Sangaré, ministre des Affaires étrangères, de la coopération et des Nigériens à l'extérieur de la République du Niger, et Son Excellence M. Olusegun Ajadi Bakary, ministre des Affaires étrangères de la République du Bénin, ont eu un entretien bilatéral en marge du sommet 2024 du Forum de coopération sino-africaine à Beijing. Au cours de cet entretien, les deux personnalités ont discuté de la normalisation en cours sous le leadership de leurs chefs d'État respectifs des relations entre les deux pays. C'est ainsi qu'ils ont évoqué, pour s'en féliciter, l'échange de délégations entre les deux pays, la présentation le 6 août 2024 des copies figurées des lettres de créance du nouvel ambassadeur du Bénin auprès de la République du Niger, Son Excellence M. Gildas Akonkan. La convocation à une date qui sera arrêtée d'un commun accord de la 12e session de la Grande Commission mixte de coopération Niger-Bénin. La partie nigérienne a en outre fait part de ses préoccupations sécuritaires qui bloquent la réouverture de la frontière. Dans la droite ligne des échanges antérieurs, la partie béninoise a rassuré la partie nigérienne et réitéré la disponibilité de ses autorités compétentes à œuvrer au rétablissement rapide et au renforcement de la confiance. À cet effet, les deux parties sont convenues de la poursuite des échanges entre les autorités compétentes des deux pays. Enfin, les deux parties sont convenues d'une prochaine rencontre à New York en marge des travaux de la 79e session de l'Assemblée générale des Nations unies, fait à Beijing le 6 septembre 2024.